Ka ɓaro aiki fa. Da mini a wuri na musabaka in dai baligan mutane ne za su yi ta bata halatta ba. Saboda karanta Qur'ani ne ba don Allah ba. Qur'ani ana karanta shi don Allah ne. Ko manzon sama ya ce ku karanta shi tun kafin wasu mutane su zo su yuqimunahu iqamatul qadda idan su dinga saita shi yadda ake saita kyauro. Amma ya ta'ajjalunahu wala ya ta'ajjalun. Suna neman sakamakon sa a nan duniya ba wai suna neman sakamakon sa a lahira ba. Duk wanda yake musabaka in dai baligi ya san yana karanta Qur'anin nan ne don yayi na daya, don yayi suna, don a bashi kyauta, a bashi mota ko a bashi mai duk hankalin sai na kan wannan abu. Sannan lokacin da yake nazari yake bitan Qur'ani duk karatun da yake nan kokarin sa kada a masa danja ne. Zo ana yabonsa ana burge shi. Zaka ji zai ce maka shi ba da wani abu na farin ciki a duniya sama da yayi na daya a musabaka. Niyya ta lalace. Sannan idan ka zo kai naka din sai aka maka danja guda biyu. To za ka zo kana ta addu'a ne Allah ya sa na bayan ka masa danja uku. In ba haka ba ka zama na ɗayan ba. To yanzu addu'an da kake me kake yi? Kana roƙon Allah ne Allah ya sa ya bata Qur'ani. Addu'an da kake Allah ya sa ya bata Qur'ani. Don in bai bata Qur'ani ba kai ba za ka zama na ɗayan ba. Inda dai zo kafin kai zo ya tashi fari. Ba mar danja ko dai baran ka ɓaci zai saboda ya karanta Qur'ani daidai ba kuskure a ciki. Amma ina dai zo ya kuskure sai ka ji daɗi. Kana hararo kai in ka zo Allah da ba za ka yi kuskure ba. Irin wayannan matsalolin da kuma rikicin da yake cikinsa mai da abinci da addini wanda na ɗaya da na biyu ma ana iya siya ana iya ba wani kuɗi a ce muna buƙatar ka ba mu na ɗaya sau alƙali a ba da kuɗi a fidda na ɗaya wanda ya ɗaya zama ba shi ne za a ba na ɗaya ba sai a dawo da shi na biyu duka wannan akwai shi a ciki to Qur'ani don Allah ake ibada ce dole ya zama akwai ikhlasi a ciki tsakani da Allah. Idan aka ce wai ai zai zaburar da mutane wajen karatun Qur'ani to me amfanin ai karatun Qur'ani ba don Allah ba ko an zaburar din a zo a yi shi gashi nan bai da tasiri malam a wurin su mutum yayi musabakan ya zama wani abu amma ya kaga ba tasirin addini a tare da shi ba tasirin Qur'ani a tare da shi shine galibi ban ce babu na Allah ba akwai na Allah ba sa karewa amma dai kam akwai matsaloli maza da mata akwai matsaloli a ciki amma yara ƙanana a makaranta wanda ba su balaga ba don a ɗan zaburar da su dama yaro kaga taklifi ma bai hau kansa ba duk abunsa gasa ne yana son ya ɗan burge haka yawa wannan a makaranta ba laifi in akwai abin da za a zaburar da su zama masu ilimi yana da kyau irin wannan amma mutumin da ya zama baligi mai hankali ya san muhimmancin ikhlasi ka zo kana ta yin wani abu kana ta gyaggyarawa ba don Allah ba kuma abu ibada ne ni kawai na bai halatta ba akwai malamai da suka haramta ba ni kadai ba ne assalamu alaikum warahmatullahi magana mai bikin sauka wannan walima ne idan ka yi sai Qur'ani ka yi nuna farin cikin ka aka zo aka yi wani abu na walima ba laifi an ce sai na Umar da ya haddace suratul baqara ya yanka baka ya yanka saniya so irin bikin islamiyya irin an gama makaranta a zo a yi wannan a babin walima ta'addu bi ni'matillah wannan babu laifi idan kana gode wa Allah ne a bisa ni'imar da ubangiji ta Allah maka so wannan ni bana ganin sa akwai wani abu a ciki kuma shi ma kaga hanya ce ta zaburarwa kuma babu wani maganan riya a cikin ta saboda haka ba wai ka zo kai karatun Qur'ani ne don ka nuna ka iya ko kai suna ko kai ne kawai amma murna ne farin ciki ne kake nuna wa ƴan uwanka Allah ya maka ni'ima kana nuna farin cikin ta kana gode wa Allah subhanahu wataala ko makarantar su yi taro a ce an samu da tan Qur'ani kaza wannan ma zai karfafa shi ma amma dai wancan wanda ake yi shine wanda bai halatta